inna lillahi inna lillahi inna lillahi Allah inna lillahi inna lillahi inna lillahi inna lillahi inna lillahi inna lillahi tabbas mun yi rashi babba Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka inna lillahi tabbas mun yi rashi babba yau baba Sa'idu goro ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka inna lillahi tabbas mun rashi babba Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka ikon Allah tabbas ba wasa ne ba yanda ya tsara baba ba zai kauce ba da har na ci ni komai ba zan ci ba amma daga ƙarshe sai na ga kamar bai dace ba tabbas na yarda da kwan mutu baya dawowa daga Jamilu na gana kan dan bana mantawa dan na sha kuka da tunanin ko zai dawowa amma daga ƙarshe na tabbata ba a dawowa inna lillahi tabbas mun yarda shi baba yau baba Sa'idu goro ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka yau baba Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka ya maye da dinga gani ranan cikin barci na a sanda muka yi ruya din nan ni ganka kace mun kai komai ka samu kenan tabbas na ganka cikin yanayi mai haskawa cikin yanayin da abin ya zarce musuntawa har ma ka gaya min cewa kai ka gama dacewa har ma ka gaya min abin da zan yi dan na yi dorewa a cikin maganar mu wadda ba zai yi manta ba ya ce kukan da yake yi ba dan zai yi wa fati ba abinda yake tsoro a daina karatu gidansa ba wai ba ma'ana ta dan bayanan a ce makaranta ta yi ba ta dore ba sai ya ce ni ne yake dibin zamta wakilinsa amma kuma ya ga kamar ni ma na daule man wasa ma'anarsa abin duniya domin shi ne kayan wasa na ce musa insha Allah tuni na bari wasa sai na
ce zan dage don neman cika burinsa. Hutu na karantarwa ko Allah ne ke aikinsa. Idan ya so in dore zan dore ba sa'insa. Ilahu ina roƙo ka amince in cika burinsa. Wanda yake son annabi tabbas ba zai taɓe ba, tunda yana son annabi na san ba zai koka ba. Ni din shaida ne akan haka ba dan ya haifan ba. Kullum zancen da yake Allah ka haɗa mu da ɗan babba. Inna lillahi tabbasa mun yi rashi babba. Shehu Baba Sa'idu ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka kuma Hamudu ya sada ka. Nan zani tsaya ba sai na dogon labari ba, domin a karan farko ban maso in ce ofan ba. Autan bege ya ishe ne da shi da waɗansu ba zai yi ni manta ba. Suka ce maganar marsiya dan ba zai yi a kyale ba. Ina ta'aziyya ga duk jama'a ta garin Goru, domin a wajen jana'izar nan tabbar sun taru. Shehinmu yana a wajen, Umar mai alkairu da dai sauran malamai wanda ba zai yi nikyar ba. Subhanallahi yau dai mun yi rishi babba. Imamu Sa'idu yau dai ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka kuma mu da ya sada ka. Ni Gorun Bege ɗana kyakunsa kuna jina, ‘ya'yansa muna da yawa mazaje mu tara ne auna. ‘Ya'ya matansa 5 na raya ku gane bayani na, sannan matansa guda 2 ne ƙarshen lissafi na. Wayo Allah tabbas mun yarshi babba. Rabu gafuru Allah na kan baba. Shehu Sa'idu haka yake ban kauce ba. A ya Rahamanu ka kai shi ga mai duka ɗan babba. Inna lillahi tabbas mun yi rashi babba. Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sada ka. Ranar Alhamis na dawo daga aikina, na yi wanka sai na fito daga ɗakina. Na yi aron mashin zan je karɓo caji na, akan hanyar ne na ji abin da ya jijjiga ruhina. Ina a saman babur sai na gano Gorun Bege yana yin sauri, sai ya kira ni na yowaye. Na take burki a nan gurin na daddage, na sanya sitanda sai na taho gun Gorun Bege. Inna lillahi tabbas mun yi rashi babba. Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sada ka. Ya kira ni a gefe ya ce mai haƙuri a wuta. Shehu Sa'idu ga yadda Allah ya ƙaddarta. Na yi takabiri sai na kira ya abun bauta. Ina ta'aziyya Ashiru ne suna na auta.
ku tsaya ba ku ji ni Imamu Sa'idu wali ne na je rausa ne da ni da waɗansu muna zaune sai suka ce huskar gauna gaggaman mun gane ne sai suka ƙara bayani domin in gane su. Inna da dahi tabbasa mun yi rashi babba shehu baba Sa'idu ka tafi shi kenan Allah ya ji ɗanka bu Mahamudu ya sadaka. Sai suka ce mini mun je makaranta ne can Goru gun shehin mu Sa'idu can halayyar mu ta gyaru gashi da sanya ibada gun Allah alƙaharu halinsa fa ikon Allah manufarsa kawai sallallahu. In ka kalle sa ko tafiya ta sasiri ne in ka zauna har da zaman sa suluki ne duk lamarinsa za ka fahimta fa ilimi ne to yau mun yi rishi rabba haɗa shi da sallallahu. Malam ne ya faɗan zaman ku da Mustapha sirri ne mu ma mun zauna da abba naka aminai ne ya ce don mu riƙe ƙaunar annabi wajib ne kan baiti na addu'a ya Allah ka ji kan baba. Imamu Sa'idu ni ma ga ta'aziyata Allah ya ji kanka har kabarinka a inganta Allah addu'anmu kai shugaban baban binta wannan ta'aziyar annabi da haka ka raba ta. Inna lillahi tabbas mun yi rashi babba Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka. Da wannan al'amari Allah kai mai iko ne in ya so wanda a tsaye wataran sai ka ganai zaune alin yau da gobe wataran sai ka ji shi kuma an buwanne to don shi mu lura don ikon Allah ne. Shi Imamu Sa'idu babban bawan Allah ne tsaya ba lura malam dukkan hali ne shina a tsaye amma Allah ya mai sai zaune magana da nake yi to yanzu man rasa malam ne. Inna lillahi tabbas mun yi rashi babba Yau baba Sa'idu Goru ka tafi shi kenan Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sadaka. nan zan sa aya haɗa shi da annabi sha bege Muhammadu Mahi son ka kaɗai muka daddage Imamu Sa'idu baban Mustapha ne Gorun bege ni ko samin da na kiwar annabi mai bege. Ina roƙon Allah don girmama Mahamudu amininka Allah ka ji ƙanshe ka kai rama kabarinsa ka hassaka ka share fuska ce ilawo ina roƙo don mulkinka ka ba shi ruwan kausar muna da ɗan roƙo rabu ji kan baba. Inna lillahi tabbasa mun yi rashi babba
baba Sa'idu ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka ko Mahamudu ya sada ka. Wannan bawa naka mu shaida ne ya bi Rasulullah. Waɗansu ɗabi'u ne idan ne tuna su tamkar in zubar ƙwalla. Shi ya rike ƙur'ani abokin hira ce wayo Allah. Yo ya tafi ya bar mu muna ta tunani ne wayo baba. Ta'aziyya ga 'ya'yan Shehu Sa'idu garin Goro, ba sai na sawa ne da wani bakam a cikin wannan dango. Don Allah ku yi haƙuri sanan halaye ne kada ɗaya rago. Ɗabi'un kirki su ne muka samu halayen baba. Inna lillahi tabbas mun yi rashi baba. Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sada ka. Anan zan buta halartin gargado jama'ar Goro, kai har da na ƙauye kowa ya ji batun sai ya yi shiru. Baban Iliyasu da Mustapha mai bege na garin Goro, shi ya tafi ya bar mu muna da ɗaro ƙorafi jikan baba. Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan abokai na gode sosai, na gode sosai. Allah sarki ka ji kan baba, kai rama a gurin baba domin dan baba. Yau dai mai rishi baba. Imamu Sa'idu yau da ya kada fushi kenan. Allah ya ji kanka kuma Mahamudu ya sada ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai saurare ka saurari wannan marsiyan kasiran ta'aziyya ne daga yan uwanka a cikin Allah, tare da ni Mustapha Gorun Bege da Sayyidi Ashur Autan Bege garin Goru, tare da Sayyidi Nura Dan Baiti Zagabu, tare da Sayyidi Saminu Giwar Ma'aiki Bagiza da Sayyidi Halliru Tun Gargado. Mun yi wannan marsiya ne akan rasuwar mahaifinmu kuma shehinmu shine Imam Sa'idu garin Goru, wanda Allah ya wa cikawa ranar Alhamis 21 ga watan August 2025, wanda ya daidai da hijira 1447. Muna godiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya gafarta musa, ya ba mu haƙuri akan rashin sa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kyautata namu ƙarshe baki ɗayan mu. Muna mika ta'aziyyar mu ga dukkan al'ummar garin Goru da ma iyalan wannan shehi namu. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa. Inna lillahi tabbas mun yarda shi baba. Yau baba Sa'idu Goru ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sada ka. Inna lillahi tabbas mun yarda shi baba. Imamu Sa'idu yau kuma ka tafi shi kenan. Allah ya ji kanka gun Mahamudu ya sada ka.